Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Mr. Bayo Onanuga ya ce 'yan Najeriya su yi kuka da gwamnoninsu da kuma ciyamomin ƙananan hukumomi dangane da matsanancin halin yunwa da ya addabe su. A wata sanarwa da Mr. Onanuga ya saka a shafinsa na sada zumunta, Mr. Onanuga yana cewa sam babu laifin gwamnatin tarayya akan cewa sama da mutane miliyan 133 ne suke fama da matsanancin talauci a Najeriya. Ya ce kundin tsarin mulki da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun ba wa gwamnoni da ciyamomi maƙudan kuɗaɗe da ya kamata a ce sun magance raɗaɗin talauci a jihohinsu. Sai dai masana na ganin cewa wannan maganar ta Onanuga sam ta saba ma doka da kuma abin da 'yan ƙasa ke fuskanta. Masu ruwa da tsaki na ganin cewa gwamnatin tarayya ce ta cire tallafin mai wanda ya yi sanadiyar hauhawar kayan abinci da kuma kayan masarufi. Haka zalika gwamnatin tarayya ce ke da alhakin ba da tsaro, duba da cewa rashin tsaro na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka haddasa talauci da yunwa a Najeriya. Duba da irin yadda manoma suka kasa samun damar fita su noma abin da za su ci. Haka kuma sanadiyar rashin tsaro ne ya sa 'yan bindiga suka karɓi kuɗin fansa da ya haura naira tiriliyan 7 a cikin shekaru biyu, wanda wannan ya yi matuƙar tura 'yan Najeriya cikin talauci. Masana na ganin wannan zance na Onanuga ya saba hankali bai kuma dace ba. Masu sauraro, ya kuke ganin wannan zance? Ku gaya mana a comment section. Ku kasance tare da Abuja Network News Hausa domin samun cikakkun labaran duniya tare da ni Zainab Abdullahi.